ya zama dole in neme ka. Yanzu na gano ba zan taɓa iya rayuwa babu kai ba. In dai kuɗi suna aiki dole in shiga in kashe kes. Wata ta ɓata tana da rai ban sani ba shi kenan sai in yi shiru. Hassan ba za ka fahimci kokarin da nake maka ba. Aikin ɗan sanda ba hauka bane. Ni ba kula mata nake ba ma so na suke yi ba. Cewa kai wai an turo a jigo wai ka zo ana kiran. To yanzu ke kina mata aure saboda Allah ba ki ji tsoron Allah ba baki tambaye ni ba. A jabo ne ya zo fa ya ce wata tana kiran ka abu. Duk garin nan kin san yawan ƴan uwana na mahaifiyata na mahaifina duka babu wanda zai zo ne. Haba baby ai diddan ko ya kuke da ita. Ba ni so ka ti kare ni irin wannan abu. Ba za ka je wajen ta ba ke dan matukar za ka je wallahi sai na bi ka. Subhanallahi la ilaha illallah wa inna ilaihi raji'un. Budurwar mijina shiri mai dogon zango a duk ranar talata da misalin karfe 9 na dare a tashar Arewa 24 tare da Mira Hausa TV a YouTube channel ɗinmu da misalin karfe 8 na dare.